comments in khu the shower or in khu sannan kuma kullin muna sauraren abubuwan da za ku dinga tambayar mu sababbi wanda kuke so mu dinga kawo muku domin ci gaban ku da ci gaban mu baki daya sannan kada ku manta wurin subscribing din channel din mu wato Think Right TV sannan kami da lata karaurawa domin sabon sababbin shirye-shirye mu a duk lokacin da muka daura muna godiya kwarai da gaske mun gode mun gode. Barkanmu da sake haduwa a cikin wannan bidiyo namu wanda zamu ga ci gaban yanda muka fara koyon computer wato computer basics a inda a wancan karin mun tsaya a yanda ake amfani da mouse. So insha Allah yau zamu ga yanda za a ci gaba daga nan sannan sai mu duba sauran abubuwan da suka shafi basics. So a yau zamu ci gaba da inda muka tsaya a wancan karin wajen koyon computer mu wanda muke magana akan basic computer. In muka kalla wannan basic computer kamar wancan lokacin mun tsaya a inda ake amfani da yadda ake amfani da mouse inda ake amfani da mouse din nan mun yi bayani sosai a kai kamar yadda kuke gani gashi nan mun ce akwai clicking shine muka yi bayanin cewa clicking yana magana pressing and releasing a button on a mouse to select or active the area on the screen where the cursor is pointing. Shine shi wannan clicking ake magana clicking ana magana cewa za ka latsa wannan button din wannan na jikin mouse ɗinka ko na hannun hagu ko kuma na hannun dama. So latsawa da ɗagawa saki kenan shine releasing. So shine yake sa computer ta tura saƙon abinda aka ce ta yi sannan duk abinda kake so ka yi a jikin screen ɗinka ko wani abu. So most amounts ɗin shi ke sa wannan farin cursor ɗin da kuke gani yana yawo gashi nan shi ke sa ya tafi ya je inda kake so. Aka ce usually you click on the left side of the mouse called a left click. Shine aka ce a kodayaushe mun fi amfani da left click saboda shi duk wani abu da ake yi a computer da left click ake yin shi kamar yadda muka yi bayani a wancan karin. Shi right click an fi amfani da shi ne a lokacin da ake so a yi wani abu mai mahimmanci wanda shi ba iri ɗaya ba ne da left click. So anan muka tsaya a wancan karin. So a yau za mu ci gaba and out 1b computer terms that is for 3 more computer terms. Number 15 na 15 kenan yanzu za mu yi magana akan menu. Shi menene menu din nan? The menu bar contains command that you select to make choices in a program. Aka ce shi wannan menu din so yana ɗauke da wasu bayanai ne wanda a cikin bayanan nan za ka zaɓi abin da kake so ka yi a computer kuma shi menu din nan ya sha bamban kala-kala ne kamar yanzu ga file nan ga edit ga view ga display so haka suke. So kowane menu ka taba a nan so akwai bayanan abubuwan da yake ɗauke da su wanda su ma in ka zo ka yi amfani da su za su baka abin da kake so ka yi aiwatar a lokacin da ka taba wannan menu din. So sai na 16 Windows. Shi menene window din nan? A frame area of a computer screen that appears in front of the desktop. Sometimes the appearance of a window means that you have entered another website or it may mean you are still on the same website. So shi wannan window abin da ake magana akai that is wani kaman hoto ne zai bude wanda shi ya sha bamban yanda yake ba kaman sauran wasu abubuwa ba sannan shi wannan window da zai bude a jikin desktop ɗinka. So za ka ga yana ɗauke da bambance-bambancen abubuwa
na abinda wannan application din ya kusa. Misali in ka bude kowane irin window ne, misali yanzu a ce muna so mu bude window na BLC. Idan muka taba BLC da left click gashi nan, so za mu jira. So in muka jira window din BLC zai bude. Wannan shine window din BLC. So idan kuma ka bude wani window daban, misali wannan AnyDesk din, shi kuma in ka bude shi, shi ma zaka ga appearance din window din ya sha bambam ba irin wancan na BLC ba. Saboda haka a computer kowane window yana da yanda yake nuna appearance din shi a cikin computer. You can have multiple windows open at a time. The active window moves to the front of the others. Click on the minimize button to hide a window of 10 indicated by an underscore. That is one sign din kenan. So ko ne kana iya bude windows da yawa a lokaci guda, sannan wanda ka buda na karshe shi zai zama a saman sauran. Idan kana so ka rarrage su kaga ɗaya bayan ɗaya, shine zaka latsa wannan abun mai alamar minus. In a top corner, the windows disappear, but you can bring the window back by clicking on its button in the taskbar. So idan ka taba shi wannan abu mai kaman minus, window din zai rufe, amma ba wai ya rufe kwata-kwata kenan ba, zai dawo a taskbar ɗinka, a wannan line ƙasa gashi nan inda wannan cursor din yake nunawa, yake tafiya, wannan line shine taskbar. To anan zai dawo sai ya zauna a wurin. In ka sake dawowa ka taba, to zai bude maka ya kai ka abin da kake so. Misali yanzu gashi nan an ce a taba wannan abu mai kaman minus, gashi nan wannan shine nan na taba, kun ga ina tabawa ya rufe. Amma idan na ƙara dawowa a nan na taba shi, gashi ya bude ya dawo. Abinda ake nufi kenan. Saboda haka ga yanda interface din wannan window yake, akwai active window gashi wanda aka ce in ka bude last shi zai zo, ga inactive window wanda yake baya, ga minimize button wanda kake ragewa zai dawo a taskbar, ga maximize button shi kuma yana rage girman size din window din ne, shine wannan na tsakiyar. Gashi na nuna yanzu da cursor ina, in na taba shi yanzu kun ga ya rage girma, bai bada full screen ba kamar dazu, amma in na ƙara taba shi zai ba mu full screen. Wannan shine maximize button kenan. Na ƙarshe kuma shine plus, ga yana in ka taba window din zai rufe. Ga taskbar, wannan line inda na nuna muku dazu shine taskbar imu, sannan kuma sai daga ƙasa minimize window kenan. Duk abin da kai minimizing, misali yanzu in muka minimizing wannan, so gashi anan wannan shine minimize button imu Microsoft Edge. Wannan shine minimize button na me na mini tool movie. Wannan shine minimize button na Bandicam. So haka in ka bude the same thing wani window, abinda zai baka kenan. So abinda ake nufi anan kenan. So daga karshe shi close button, idan ka taba close button shi zai rufe maka ainihin duka abinda yake a window din da ka bude kenan. So shi amfani close button kenan. Yanzu bari mu taba close button mu gani. In muka taba close button kun ga mun rufe shi. So kwata-kwata nan bai nuna mu alamar cewa akwai wani window da aka yi hiding ba, aka yi minimizing. To yanzu in muka taba wannan Microsoft Edge din, sai dai ta bude mamu me, sai dai ta bude mamu ainihin browser din, ba ta bude mamu wancan handout din ba wanda muke karantawa na computer. So wannan shine bambanci tsakanin minimize, maximize da kuma close. So wannan shine abinda muke da shi a cikin wannan basic handout din mu kenan na daya. So saboda haka kamar yanda muka fara wannan handout tun daga farkon shi har muka zo da shi yanzu, Allah ya sa mun kawo karshen shi. So insha Allah next video din mu da zamu kawo muku ci gaban shi wannan basic computer din. Amma wanda zamu kawo ya sha bamban da waɗannan abubuwan da muka yi a yanzu. So kamar yadda kuke gani, wannan su ne abubuwan farko da mutum ya kamata ya sani a computer, wanda da su ne zai yi amfani har ya kai ga ya cimma matsaya ko kuma ya samu nasarar abin da yake so a lokacin da yake aiki da computer. Saboda haka muna godiya sosai kuma sannan
kada ku manta daga karshe duk lokacin da muka kawo muku sababbin videos dinmu, kada ku manta wajen liking da kuma yin subscribing ga waɗanda suke sababbi wanda ba su taɓa yin subscribing din channel dinmu ba na Tinkry TV. Sannan kuma gami da latsa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora wani shiri. Saboda haka ku biyo mu a bidiyonmu na gaba domin ganin ci gaban handout ɗinmu na gaba, Basic Computer 2 kenan, wanda shi kuma za mu ci gaba. Gashi nan shi ne wanda za mu yi a next